Yan'uwa barka da sallah. Barka da sallah. Dalla ne kan mu bujin tsazina magana kana shari ne. Kai ka san me yake damuna ne ni? Ka bannin ji da damuwan da yake damuna mana. To. Ka rabu da ni da Allah. Ka rabu da ni. Barka da sallah. Barka da sallah. To best pasar kin damuwa sannu. Sannu best pasar kin damuwa. Mun ga best pasar mai da muwani. Da ka zo ko damun damuwa. To kowa ya damuwa sama ne da mini. Ha? To ga tan su raga disco ma. Raga disco. Ah, sumo bai ne ba. Ya ne to. Kade ake ji dole da mu ba ku sosai baki yana rere. Bobo ya magana azumin rakiyan watan nan ne 6 shawal zaka yi kuwa? Wani rakiyan wata kuma? Dan buro ba ka zo kana wani azumin rakiyan wata ni gashi Ramadan ya raka ni kana ba to watan kare tafiya zauna in sai na raka shi kar Allah ya sa watan ya tafi in sai na raka shi. Taita ne ai mu kan zamu raka ta yi. Inda ba ka sallah dawa? Sai ku je ku ta. Mu Ramadan ma da ta mi 3 ko ta mi 4 ta mi da. Mu fasa ko ina da ko ina. Muna bolin a garin Aisha.